da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Ya addawa bukata fata yau dai roƙo na zo zanayi, dan ba mai baiwa bayi ya basu ya ƙara sai kaɗai muku yi. Ya almuhudi ka ƙaran basira ƙauli nabi na zo zanayi, sa'in na yi du'a ƙara sanin da ba shi ƙwarai bata zamu yi. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Roƙa ki salatuka gwargwadon ƙarfin ƙudurar ka ya rabbana, ƙara wa majinginar kaunu mai ceton mu a dukkanin ko'ina. Alai da sahabihi kulluhum ƙaunar su muke ta ko'ina, wannan da ilahu ya ce a so su ta tilas ba batun ra'ayi. Ya azahara o ƙaunar ki ta wanke mun dukkanin zuciya, ko da an so a cuce ni ƙaunar take tana tare makiya. Ai billahi lazi zan yabanki na shiga gari in kekewaya, in ce ba dan ki ba duka alam ba wani wanda zai tausayi. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. In gaida Hassan asan nan na san aiki na zai yi kyau mafiya, in ganni gaban ka ya alkusan nai riba ka zaman duniya. Da su Zainabu kofura al'umma kuma tashi dukan mu waiwaya, inda tafiya a san shugaba ba su wahala kawai za a yi. Ƙala rasula al'ulama o magada annabawanmu ne, to mu gana mu dan sayyadi malam kalil masoyinmu ne. Sannan gashe wa Adam ubagun duka ya tamashi sirri ne, ya ce ko ka ja mu shige safina ta in ba kai ruwa za mu yi. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Sannan ka sharu da na kai da kai zan ɗau hanyar yaban shugaba, zaki kake tuku murzu na ce kura ba za ta cin muka ba. Kai ne fa ka ce mu so shehu tijani hada jiyalin shugaba, bari ma hada shehu na kaulashi ya ce mu rike shi to za mu yi. Allahu ka duba girman rasulu ka ban ilimin da zan yunkura, in zagaya duniya da yabon manzon Allah shafi'ul wara. Allahu ka bani baiwa ka bani basira dan imam haidara, in furta du'a gane fa manzon Allah ne gwanin tausayi. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Assalamu alaika ya sayyidi sadati sayyidil alamin. Assalamu alaika ya sayyidil ulama kuma sayyidil mursalin. Assalamu ala abu shirrafa'u rasulin imamul muttaqin. Ya da haka tausaya mun cikin ceton ka kace da ni zaka yi. Ja a san da ka zo fa ba a bautar rabana ko kaɗan, domin ba su san shi ba sai kawai bautar dutse wuta du a can. Zuwan ka wutar ta kiste ruwan su ya ƙare babu shi ko kaɗan, aikatan garki sirama da jinka murade na farfashewa ta yi. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Ka zo ka idda mu lokacin ba mu san komai ba du jahilai, ka sauka cikin maka an rabi'il awwal sha biyu haka dai. Da zuwanka cikin dare ne amma fa kamar rana garin haka ye. Barka da zuwa rahmatul alam ga baka rasuli ya zamu yi. Wa adi'ullah to sai ka ce wa adi'ur rasul kai ɗalibi, in bi rabbana sai ya ce mana ga ka rasulu kai za mu bi. Mu riƙe ka da azama mi tabin ka imamu mu ƙara malar tabi. Kun san Allah idan har ya ce zai yi abu ƙwarai za ya yi. Barka da zuwa rahmatul alam ga
wakilhum rabbana sai ya ce jannatin tajri mun ya ce a faɗa mana gashi mun haddace kalidin fiha ya ce abadan abadan fa muna ciki shi ya ce dan waye zai hakan sai guda ɗaya mai matsayin da baya layi. Ja a can ulil azamin ma neman taimako za su yi in mun je gunsu sai dai su ce mana yau fatakanmu mu za mu yi. Da ba shiga tambaya al'umma ku faɗa mana wai koya za mu yi ku tsaya ku ji shi da mun je gurinsa yake cewa kwarai za ya yi. Barka da zuwa rahmatul alam da baka rasuliya za mu yi. Min ban da rashin sani wai ina ma za mu barka ya sayyadi bayan kuwa duka mun tabbata Allahu ya ce da kai sahibi. Ni ai duk duniya da kiyama kaunar takanar tanadi dan Allah duk ku zo mu bi annabi kun ga shafa'ati za ya yi. Ni dai ko ina ta gun annabin nan wanda yake faɗar ummati wannan da aran kiyama da an tashe shi yake faɗar ummati. Manzon mu abun yabon mu abun ƙaunar mu sahibu mu kamati aika makafa da wani ba da shi ba hauka ne banda ni za a yi. Barka da zuwa rahmatul alam da baka rasuliya za mu yi. Yau gani ina cikin wannan hali baka rasulu zo da ni ga yanzu ina da raiwa ya san ma gobe da jibo ko babu ni amma fa idan na ganka rasulu kana iya maka mun lamuni dan komai in ka ce kar ayo ko Allah ma barai baya yi. Subhanaka ya shafi'ul wara manzon mu abin yaban kaliki duk wanda ya so ka mun tabbata a kiyama shi yayo arziki. Ai koma dai anan in ka duba zaka ga ya zamo sadiki kowa da gwaninsa zai alfahar ni ma fada nawa yau zalimi. Barka da zuwa rahmatul alam da baka rasuliya za mu yi. Dinga ka ilahu baya fushi da mutane ka tumul anbiya mai ceton duka bayi ta yaya ma mai san ka zai sha wuya. Ku biyo ni mu je gaba ta biyinta tana ta fagun aba aliya ai ba ranar da za mu yi burki sai in mutuwa muka yi. Allahumma salli sallim ala Mahamudu uban kwarai wahidi wannan da yake ta tausan mu har ma zai cece mu du murshidi. Allahu ka ba mu dama ka kai mu garin shi mu gaida shi sayyadi mu ziyarci Madina har kabarin annabu ka taimaka mu. Barka da zuwa rahmatul alam da baka rasuliya za mu yi. Yawwa ka duba abba da umma naka kula su dan shugaba kome suka so su roƙe ka ya Allahu ka ba su dan ta'iba ka daɗai masa afuwa zunuban su ka yafe dan isar Faduma ka nufe su su furta kalmar shahada ran mutuwar su mu ma mu yi. Suka tausaya mana kai mana gata dan isar Faduma na duba duka bauta da aiki Allah ba su fushe mu ma amma kai ne gafurin rahim sarki na rabu mai rahama in ka so sai ka yafe mu ni dai karin godiya zalimi. Barka da zuwa rahmatul alam da baka rasuliya za mu yi. Allahumma nawwir ilmi bijahi rasul farin gani Mustafa kuma kubul rasul kubul batulu uwar ma abar yabo kashifa ya rabu wa alihi kullukum mafitar mu kawai na ce shirrafa inda ba a bani ba na sani da ran sakara kawai zanaki. Munan ahababu fando kai ne ja muke kunju ku sha'irai mu tsaya kan wake nurun minallah wanda akan mu ya bada rai ni ma dai banda komai da ya wuce Jafar kansa in ba da rai.